Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel tamu mai albarka ta Ztech TV. A yau cikin wannan darasi insha Allah zan nuna muku wata hanyar da ake bi a samu MB 150 a kowace rana a line na mobile. Kai tsaye bara na cika ku da surutu ba, kai tsaye zan nuna muku wannan hanyar, amma kafin nan yana da kyau ku danna min subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyo a dinga sanar da ku akai-akai. Na gode. Kasancewar mun ga abubuwa sai ja baya suke na samun data wayanda za a samu free data irin su stack, HA, su toko da dai sauransu duk sun fara wato daina aiki. Muka ga ya dace mu samu muku wannan file na HA domin ku mori wannan MB 150 a kowace rana. Amma mai iya na mobile kaɗai ne zai iya morar wannan da zan nuna muku file ɗinta. Kai tsaye yanzu zan je na nuna muku application ɗin da za mu yi aiki da shi. Kamar yadda kuke gani HA tunnel ce na shigo. Yawa kowa ya riga da ya san wannan HA an mori MB da yawa a kwanakin bayar suka wuce a cikinta. Shine muka ga ya dace dole sai mun samu wannan file din da za ku mori wannan MB. Muka ga ya dace mu samu muku shi, kuma muka samu muku shi. Yanzu kai tsaye bara mu ci gaba da wannan darasin. Yawa yanzu kamar da kuke gani ta buɗe mun haka, babu file a samanta, tana wato buƙatar a saka mata file. Amma kafin nan yana da kyau ka ƙara saita wato network ɗin wayarka, ka gyaggyara shi yadda ya kamata, domin idan wayarka ba ta da network gaskiya ko kai selecting din wannan file din ba za ta buga yadda ya kamata ba. Kai tsaye yanzu bayan ya nuno ma ka shiga wajen selecting din file, ya nuno ma file manager zaka guri inda ka sa downloading. Yawa ga guri nan. Yawa kai tsaye sai kai selecting din file din kamar da kuke gani a hakan. Yawa bayan ya nuna ma haka ana buƙatar ka kunna wato ainihin data ka, sannan ka taɓa nan gurin da aka sa start. Yawa bara na kunna wato data. Yawa bayan ka kunna data ana buƙatar ka danna start din nan. Yawa yanzu kamar da kuke gani data ta fara aiki. Yawa sai idan ina so in yi ƙara in yi adin na time sai in danna nan gurin. Yawa sai mu ɗan jira, zai nuna tallata second irin second 30. Sai mu ɗan jira shi wato ya ƙara loading ɗin da zai yi. Bayan ya ƙara loading zai nuna mana wannan tallat, mu kalli wannan tallat ta second 30 sai mu fito mu mori wannan MB 150 ɗin. Kai tsaye yanzu sai mu dan jira ya kare. Yawa yanzu kai tsaye zai nuno mana wannan tallat. Yawa yanzu kamar da kuke gani ga tallan second biyar ne suka yaro mana. Sai mai cancel ga guri nan da ku an nuno aro na sai kai cancel. Yawa kun ga time ya kuma karuwa. Yanzu ga tallan sun nuno mana again, sai kuma danna ga wurin inda kaga aro na nuna ma sai kai cancel again. Sai mu fito ga baki daya. Yawa bayan mun fito wannan data da kuke gani, zaka iya shiga YouTube kai kallo, zaka iya WhatsApp, zaka iya Instagram. Yanzu kai tsaye YouTube na muka shiga, za ku ga bidiyo ka za su kama buɗe mana kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za su buɗe mana bidiyo ka. Yanzu kamar da kuke gani ga sunan sun fara buɗe mana wato ainihin hotunan da ke ɗauke da bidiyo kan sun fara buɗe mana su. Yawa yanzu sai mu fito mu shiga wato Instagram domin mu gani za ta yi aiki a Instagram ko ba za ta yi ba. Kai tsaye yanzu ga Instagram ɗina nan zan nemo. Yawa ga Instagram ɗina nan zan shiga kamar da kuke gani. Yawa yanzu kamar da kuke gani za ku ga ai data yanzu tana bugawa ne da kamata, dan ga
followers nan da retag da dai sauransu duk amon kamar da kuke gani. Yanzu ga Instagram ɗina ya buɗe lafiya lau. Yanzu abin da ya rage kawai na je na mori wannan bit da ya kamata. Za ku ga guri nan an yi following ɗina na, an yi targeting ɗina. Yawa za ku ga guri nan, bari na shiga wannan posting ɗin ku gani. Kai tsaye za ku ga wannan data tana bugawa. Na gode, na bar ku lafiya.